Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya Asabar 31 ga watan Mayu muka samu labari mai tada hankali na haɗari da 'ya'yan Kano suka yi a mota a garin Daka Tsalle yayin komowarsu daga jihar Ogun, inda suka je suka wakilci jiharmu a cikin gasar wasanni ta ƙasa. Wannan haɗarin ya kawo rasuwar mutum aƙalla 22 tare da jikatar wasu da dama. A wannan dalili ne ma muka yanke abubuwan da muka zo yi a Abuja saboda girmama wannan lamari da kuma damuwa akan abin da ya faru. Muna yi wa iyayen waɗannan jama'a da iyalansu da 'yan uwansu da 'ya'yansu ta'aziyya. Mune wa al'ummar Kano gabaki ɗaya da gwamnati ta'aziyya. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Irin waɗannan abubuwa idan sun faru, mu a matsayinmu na musulmi babu abin da za mu ce sai abin da Allah ya umarci mu faɗa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ne ya san daidai, kuma lokacin da ajali ya zo babu makawa. Muna fatan kada Allah ya sake nuna mana irin wannan a jiharmu ko ƙasarmu. Allah ya kare mu ya kuma kare waɗanda suke 'yan baya. Ubangiji subhanahu wata'ala shi yake ba da rai, kuma shi ne yake karɓa, kuma zai karɓa a lokacin da ya saka, babu wanda isa ya tambaye shi. Muna cikin wannan damuwa da wannan bakin ciki, amma kada mu faɗi wani abu sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci mu da mu faɗa: lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa likulli shay'in 'indahu ajalun musamma. Rannan da aka bayar Allah ne bayar, kuma da aka karba shi ne ya karba, mai shi ne ya karba, mai shi ne ya bayar, kuma komai yana da ajali a wajensa. Mun san wannan rasuwar za ta zo da damuwa sosai, musamman ga makusanta. Muna haƙurantar da ko muna ba ku haƙuri. Allah ya ba da haƙurin musulunci, Allah ya sa suna aljanna, kuma Allah ya haɗa mu da su gabaki ɗaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga sallah ta kuso, Allah ya sa a yi sallah lafiya a gama lafiya. Allah ya kaɗe mana dukkanin fitina. Dukkanin wanda yake neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk wanda yake so ya kawo mana fitina ko damuwa ko tashin hankali a cikin waɗannan ranaku, Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare bayanmu, Allah ya tsare gabanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Premier Radio.